Labarin su siyama da Abdul Augusto ni cikin yardar Allah ma hawatan su siyama da kawayenta na kawo muku. Mu je zuwa. Ba mu fara ta bangaren Abdul. Abdul ya ce shi da budurwar sun dade suna soyayya. Shi ne ta tambaye shi da Allah za mu je restaurant mu ci abinci. A ƙarshe ta zaba ko in ce suka zabi za su je Gusto cin abinci. Shikenan ya zo kofar gidansu ya dauke ta. Har sun juya mota su tafi sai ta ce masa mu jira bestie. Shi ya zaci wannan bestie din wani abu za ta kawo musu. Ko sai ga tana zuwa ta bude kofa ta shiga ta zauna. Nan fa budurwar ta ce masa ai da bestie za a tafi sunan bestin siyama. Shi kuma ya riga da yayi budget din kuɗin da zai kashe sai dan ƙara budget da siyama da ta shigo. Ana cikin tafiya sai ta ce masa da Allah mu biya ta Jambulo za mu ɗauki Nadiya da kuma Ummita. Ya ce mata ina za su ta ce masa ai da su za a je restaurant. Ya biya ya ɗauke su ya ci har ya gama budget din su ya ƙara da su ɗin ma ya saka 100,000 da dai ba a gaya masa ba. Ya ce abin da ya fara ba shi haushi shine a cikin mota suka ce ya kashe bluetooth din su za su saka wakar su da kansu. Sannan kuma idan za su ɗauke to sai suna yanke shi kada ya shigo suna dan matsar da kyamara. A yadda ya ce ashe ma tun kafin su je Gusto din ita budurwar ta yi zazibin din seat of 4 wajen mutane 4. Abinka da mumini sai musa hannunka mai sanda sai abincin 8,000. Amma su ko a round din farko sai da suka siyayya sai da suka ci abincin 100,000 da yan kai. A round 2 kuma round na biyu sai da suka ci abincin Najeriya da kuma abincin kasar waje. A takaice dai aka ci abincin 220 da yan kai a wajen. Nan fa bawan Allah sai ya fasa nan kai kwanta ya ce ba shi da lafiya. Shikenan sai ce musu bara ya je mota ya dauko ATM card din shi daga nan fa sai ya sanfe ya tsere. Da aka ji shiru bai dawo ba sai aka siya mata ce ba zai ta dubo shi. Da sai ta ga baya nan sai ta turo musu message take cewa Abdul fa ya gudu ni ma na tafi gida. A ƙarshe dai 'yan Gusto suka danka su a hannun 'yan sanda suka tafi Bamfai. Daga baya da sai ira 'yan uwansu aka biya musu kuɗin. Wasu mutane suna ganin da cewa abin da Siyama da Abdul suka yi sun yi daidai, amma fa Siyama irin kawayen ne da sai dai a ji daɗi da su ba za a sha wahala da su ba. Wasu na ganin laifin budurwar da ta gayyato kawayenta da yawa bata gaya masa ba, wasu kuma na ganin da cewa Abdul bai kyauta ba da tafiya basu. Shin kuna ganin Abdul ya daidai ko kuma abin da aka yi wa matan ba a kyauta musu ba? Sai mun ji ku.